cikin raina. Ni dai da kai zan yi soyayya. Ke ce bugu na numfashi na. Komai ka ce min na shirya soyayya. Iye ke ce ta farko na. Soyayya daga kai ni ba ni yanka. Iye kin nuna karko na. Ba hujja kaunar ka ta min da tasiri. Ke ce mafarki na. Na shaida maka zuciya kai nake buri. Inda ya kan san ki ne na yarda kowa ma ya kyare ni. Ai Na ci kwan mafarki na tokai. kin ban zama har da A alkaki. cikin kunne jawabai. Kin yi nisa zan yi kewarki. Kuma dai da ni da kai kauna Ga ne. zuciya rike na baki. Na ji daɗi A na. soyayya ke ce ta farko a labari. Mu je masauki na. Akan take ai komai yana bidan ai sirri. Dan rike sadaki na. Samun ki a gare ni ya zamo alkairi. In dai ga ka a soyayya wane samari na zamani. Iye kin ban ma'auni a soyayya. Rashin ka zai sa ni yau jinya. Kuma mataki na mu ya sauya. Rike hannu na mu je alkarya. In ka so a so ka ne soyayya. Da ni da kai muna daga To ki murya. dinga kallon na. Kai ne ɗaya domin kana nan cikin Ai to ki raina. yanta sunana. Dai ga ka kusa na bana tunin Zo ki kaiya. dema kewana. A gaban taro kai dai ya zan nuna. Ke ki yanta sunana. Dai ga ka kusa na bana tunin kaiya. So ne mataki na fara karshe kauna gashi kin bani.